Yau garin da zai yauwa. An dawo? Allah an gama girkin ki. An gama. Uwar gida sarautan mata. Bismillah. Sadiya me haka? Na ga ba abinci. To dama me kake tsammanin zaka gani? To mata kenan. Yanzu rashin mutuncin har ta kai in siyo abincin ba da kuɗi a dafa sai a kawo min da roba empty haka ba komai ya kai haka? Haka na tunanin zaka zo gidan nan ka sami abinci. Har kana tunanin akan maganan kishiya zaka zo wallahi ba kai ba cin abinci a cikin gidan nan har sai ka janye wannan magana. Gaskiya ne. Akan dai magana aure ne na alakanci duk wannan rashin mutuncin yake biyo baya a cikin gidan nan. Insha Allah kaɗan ma ka gani. Allah sai ka janye. Ni na gaya miki ba zan koya miki ba aure babu fashi. Ba fashi na riga na gama shiri a tsaf. Dakata wani tambaye ki mahaifinki matan shi na. Wannan mahaifina ka ce mahaifina daga bayan neman aure ki zo ki kama mutum wannan tsaya haka ake rayuwa. To ba sai kai maganin abun ba kai maganin abun kawai. Amma wallahi bala'i da masifa yanzu aka fara tsakanin ni da kai a cikin gidan nan ba zan iya wannan iskancin ba. Aure ne na faɗa kishiya bata isa ta zo cikin gidana ba gidana ni kadai ne da 'ya'yana. Na san matakin da zan ɗauka. Haka kika ce ko? Haka kika ce ko? Haka na ce. Na ma fasa mashi da gidan. Hafi nono bari. Za kuma ka dawo ka same ni. Abinda dai ka guda shi za ka dawo ka cimma. Kwashe wannan robo. Ko baka faɗa ba zan kwashe kwanuka tunda daga gidanmu na zo da shi. Amma dai wallahi abinci ne ka daina ci a cikin gidan nan har sai ka janya kalamanka. Aikin banza aikin wofi wai ni ne za a yi makishiya. Allah Ubangiji ya kawo ta lafiya daidai nake da ku wallahi daga kai har ita rashin mutunci kuka fara. Hello? Ranke daɗe. Ga na a ƙofar gidanku. Tare da babban amini na. To shi kenan. Ina sauraron ki, ina sauri. Ta taho kenan. Na kira ta. Amin wa alaikum salam. Lafiya da ku ya gari ya aiki ya sanyi. Sanyi yau gaba ɗaya hana mu fita. Ku dai rawaye ne idan wani sanyi zai hana mutane aiki fita da wuri. Gaskiya ne. To, barka da wannan lokaci, barka da warhaka. Fatan kina cikin koshin lafiya. Ina lafiya da fatan kai ma. To, bari an gabatar miki da abokina ko in ce babban amini na. Mustapha ke. Shi ne wannan. Hajiya Fatima. Ina wuni? Barka da wannan lokaci ya gida ya kike. Lafiya kalau ya aiki. Alhamdulillah. Na dade ina jin labarin ki a gurin abokina na ce dai kan yau sai na zo na ga wannan